Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To Maryam tana nan? A'a ba ta nan. Mala lafiya? Ya za in ban da renin hankali ta shigo ɗaki na ta sha shisha. Uzuri ya kama ta shiga ban ɗaki ta manta wannan a cikin ɗaki na. Maryam ɗin? Kowa ce dai da kai wakar ta ƙara zuwa ɗaki na ta sha shisha ta ban mun jirin wannan abu a cikin ban ɗaki na. Ofisa! Ofisa! Wai ka ga Anti Maryam ce ta manta da wannan. Anti Maryam? Kuma nata ne? Ma. Na gaya mata kar ta ƙare mun irin wannan. Ta zo ɗaki na shan shisha ta manta wannan. Dama ku ne kuke lalata mana ƴan matan unguwa ko? A ce yanzu har ya kai ga wani Anti Maryam ta je ɗakin ka ta manta da pants ɗinta a cikin ɗakin ka? Zaka ci uban kai. Zaka ci. Wayo Allah! Zaka ci. Wayo Allah! Daga yau wata yarinya ba ta. Wayo Allah! Ɗakin ka. Kamar. Wayo Allah! Amina gani ko askan nan askan Mimi Coco Siriali Mimi Coco